ina masoya ma'abota kallon fina-finan fassara. Ga wani sabon fim da aka fassara daga kamfanin walwala film production. Abin ban al'ajabi, abin ban tsoro, ga wata fatalwa da take shiga rushin dan adam. Mai haƙin aljana. Ka bar mana ƙofar mu, kar ka buɗe za ka halaka. Ka bar mana ƙofar mu, muna da ajiya a wannan ƙofa. Kar ka buɗe, na ce ka bar mana ƙofar mu, muna da ajiya, kar ka buɗe. Mai haƙin aljana. Yawwa, yanzu na yi nasarar gamawa da ke, duk da dai kin yi shiga irin ta bahijja a matsayinki na fatalwa. Mai haƙin aljana. Mai haƙin aljana. Jiya dai kin yi sanadiyar rasa hannuna guda ɗaya, amma duk da haka. Mai haƙin aljana. Bahijja! Kina ina ne? Bahijja! Mai haƙin aljana. Haƙin aljana. Autan mama. Autan mama, autan mama, yaro dan autan mama, yaro dan autan mama, autan mama, autan mama. Allah ya sa ta fada da dukkan alamu babu mutum dan adam kare a cikin janna. Bari ne ka dakin wannan bai Allah dan samu da zabi autan mama, autan mama, yaro dan autan mama.
autan mama, autan mama, yaro dan autan mama, autan mama, autan mama, yaro dan autan mama, autan mama, yaro dan autan mama, autan mama, autan mama, yaro dan autan mama, autan mama. La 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 la, yayye dan auta yaran mama, dan auta yaran baba, dan auta, dan auta, dan auta, dan auta, dan auta yaran baba. Gayya wa aiki ka ne? Autan mama, Aike na kai da kuɗi. autan Kai wani mai tsatsai ne kaga da aiken ka bai san ina garin nan ba, bai san autan mama iya garin nan ba, ko ba su san da labari na ba. autan mama, Lallai yaro ya Allah ya yi ma gyaɗa doguwa, dole ne na karɓi wannan kuɗaɗe. autan mama, yaro Ke dan na kai autan mama, ya ka ce ni sauri mu dawo. Lallai yaro ba ka da hankali, ka wasu mu gani? autan mama, Wazo? A wazo a garin nan ta yi zanje wajen lele mai dan wake. Yaro ka je ka ce uwa ka ta yi sadaka, dan wallahi autan mama ba zai bada kuɗin nan ba. La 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 la. Karba abu ka ce za ka karba, so ka ce ma ga hali da suka da kake, bari na ɗin ma cikin ka. autan mama, autan mama, yaro dan autan mama, autan mama, autan mama, yaro dan autan mama, autan mama, autan mama, yaro dan autan mama, autan mama, yaro dan autan mama, autan mama. Abdu, me ya faru ne na fuskar ka jini haka? Kan mama ne da ke ya kwace kuɗin. Ake ke kwace kuɗin. To wai shi wannan yaron wani irin tijararren yaro ne? Wai wannan wani irin tijararren yaro ne? Shi ne ya kama kai ma wannan duka. Lalle wannan yaron wata ce kawai za ta raba mu dai. Amma daga kanka ya daina wa dan wani. Lalle wannan yaron baya ji ya dake ka ya kwace ma kuɗi. A lafiya. Wai kawai ina ka je ne ba kwana a gida ba. Kai matsala ta da kai abokanan nan na banza da wuri. Wannan ya ja ka nan, wannan ya ja ka nan. Matsala ta da kai ke. Abokanan nan na banza da wuri. Ka zo ka tara wannan, ka tara wannan. kaga ranar iskanci ranar da girman manzan Allah yaran nan ya kira shi shi Allah shi ne kuma da wannan zuwa shi kuma da wannan zuwa yaran sai da girman Allah baba sai nayi fata fata da yaran nan ta ni matsala ta da kai ba na son fada dan an mai haka ni zan dau action din da zan dauka ba na son fada gaskiya baba ko action din da zaka dauka ba zan taba lamunta dan ba zai wuce a ce ai ta ma gemu da gemu ba to na rantse da girman Allah yaron nan ko da kuwa sai yake kwana in ba
ne ka kama da wannan jinin ko na rantse da Allah ba zan masa ba Allah ba zan masa ba ni matsala ta da kai ba na son bana ka rabu da shi ku sai ka tafi da ka san yaron nan ba yi da uwa ba in ba ka nan ne ku bai siyasa autan mama autan mama yaro dan autan mama autan mama uba ca ai wallahi ba zai yi ba na aje kudin a daki a shiga a daukar to wallahi an dau bala'i yau ban wa kika so kike bala'i ne ana me aka miki wanne aka miki kudi na aka dauka ba ta ba mai dauka ba auta ba kuma wallahi ke kariya wanda take daure maka kike take abin da kake so ai lalle wuyan ki ya kauri a gaban na zan ki ce da dana barawo to dana ba barawo bane cikin gidan ki ne wa barawai mara kunya fitsadariya to tunda ki fara aka bari mai gidan gida wallahi sai an fitar da lalle wani ya ne wuyan ki ya kauri an yi gaba na za ki zo ni sun kai ki zo ki ce dana dan auta ya dauke miki to bari mijin na ke zo in daure ki kike saba a wurin shi tare ababen mu da Allah na wallahi da matan nan da ba da wuya da na ya ga mata rigar mutunci a gidan nan ya ku dan auta ya da ni kike zance wannan rashin mutunci ni da ya ga mata haƙƙi ya haƙu ha wai masu gidan rana ai ni da ta ma baka na ai ha ai da na ga kwana biyu gaba ɗaya kai ba labarin ne ta to wai masu gidan rana ko yayi tafiya ne kuma bai sanar da mu baka ba ni siga ce ai ka san mun dai ita ce ai yanzu za a wannan ai dai ita ce sai san bi tension din dai to na gaya ma abin da yake bata mara a za ka iya mun maganin sa wai masu gidan rana kawai ka fito faɗa min wai me yake damun ka ne mu ba ka san ba jira ne ba kai ka sani ai ka san dai ka san kuma ko ni waye ai ba faɗan tsofaffi ba ne ka gane akwai wani yaro a wutan mama wannan yaron ya addabi mutane a area ni ina jin raɗe-raɗin a kunne na kawai wai na zo zan shiga gida ka san ba a gida na kwana ba kawai mun gaisa da baba na miƙe yana mun faɗan da ya saba mun kawai sai na ga fuskar yaron ka sakace da ka san mala'iku ne suka dake shi hey wai nake tambayar babu wane ne wai autan mama ne ya dake shi wai kuma ba zai yake cewa wayan kale in ba sai na gatsa yaron nan har ba Allah ya tsina kai dai ka sani da wannan kawo mun sha karamin yaron nan wai dan karamin yaron nan kanin ka wai autan maman nan ma dan tsaka ni na ji ana labarin sa amma ni har yau Allah bai wani yaro ne da ya addabi al'umma bai kyala akuyoyi ba bai kyala kajin mutane mu daban mu ba ta saka muke da babu ba a gane mun je mun nema zani in ka shigo target din mu mun kama jijiya kai ka sani ba anan muke yi mun haura ku muke duk wani fare-fare wannan yaron kuma a area shine wannan feshen ya dauke wannan ya aiki yaro ya kwace mai kuɗi ko daukan mai abin sana'a hatta kai ma wai kani na yaron nan dan autan mu yaron da maraya ne kai da ka taba yaron nan na rantsi da girman manzon Allah gwara ka je ofishin yan sanda ka sa musu duka na rantsi da Allah sai na dace yaron wai yaushe abin ma ya faru ne an ce babarsa ita ce take daure mai gindi wata dillaliya tana nan waje za ga maza kawai farkati ba namijin da baya shiga gida to zan je na rantse da Allah wani irin zaka na da ita mace ce wani irin zaka je ai ba kai ka je bai ha to mu ni da kan san rigimar ma siyar ta nake da gida wallahi na kuma manta ba na je ba na tadda ana rigima fa na Allah sai na lokacin da na ga ma na tadda ana rigima nace da ai haka kawai bai san mutumin ba na ga ma kawai na shiga sama wanda zai taba sai jini na mu da shi ne gaskiya da gida ba zai yi ba wallahi sai an yi ka san da yake yin sata ne dan na da ta ne don haka wallahi sai an biya ni shin ga dan Allah ya biya ki wata da idan da muriya ba sai makota sun ji mutum tuna mana asiri abin da hannun da ke
nan ba dama a gaya magana yanzu ki hakuri na fita je da dawo ni ba ka san Allah ba san ka ba da ka san kudin nan ba na bai na adadi kawai ku biya ni ya shi ne magana ka san kudin nan ma ba na bai na adadi a karatu kuma za a zo a karba kai kwantar da hankali ki hakuri inda na ci ne zan dokar ya kono ne Allah ya sa na fita je da dawo lafiya ni ba amma da bilashi da ke yanzu kai tsara san da shi mutane babu ruwa na a rika daukar mutu kuɗi kina sawa dole sai na biya to in ita umman nan ta mace magana mun je mun faɗa ta riga ta daure yaro ba da mu je mu ga mai laifi mu ga mata laifin sai ci ai ga shi da sai na dawo Allah ya dawo ai ba da ka sa ba irin wallahi ba a biyo kuɗi kamar sai da wallahi sai na dawo autan mama yaro dan autan mama yaro dan autan mama yaro dan autan mama yaro dan autan mama la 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 yake dan auta yaran mama dan auta yaran baba dan auta yaran baba na bar sauran kaya a yi wannan da an yi haihai barawa jarbin ma duka ba ja nake ba bayan ɗauka kai wallahi tallahi zai gara alhamdulillah tani ga wani addu'a harama wasu addu'a muna sallah ɗin iskan yaran ya zo ya she mana kayan mu wani yaro fa yanzu a ran abin ya kai haƙƙa masallaci muna ibada a gaban ubangiji ma zuwa tattare mana kai a ran ma wato ni ma ina ba dai ibada ba ce wato dan ce tsautsaye ne ɗaya da ni nan yadda ka ta zo tafiya yaron nan gaba ɗaya duk wani guzuri na a ciki ya haɗa biya kwanin ɗan waya ta a ciki ga ɗan kuɗi na da wuta ai yaron nan ba ƙaramin gamawa da ni ba ni yanzu abin da za ku ma taimaka a ɗan haɗa mu ɗan kuɗaɗe haka da samu in dai yi tafiyar na hari idan na fasa tafiyar nan to ni na shiga haula yayi subhanallah abin har ya kai da haka Allah gaskiya kun inganta ibada da kuka ban kula wannan yaro lokacin da kuke sallah to amma yanzu za mu zama da wannan yaron dole za a dara kowa kayan nan nashi ni da ladan za mu zauna da mai ungo gari za mu zauna mai shawarwari wannan yaron a ɗau mataki a kansa domin abin da yake yayi yawa to jama'a yanzu dai wannan abu ya riga ya faru mu ne manyan unguwa don haka muna haƙurƙurtar da ku akan wannan abu da yaro ya zo ya mana kwashe mana kayayyakin mu don Allah ku yi haƙuri za mu zama kamar yadda liman ya faɗa za mu je mu samu uwarhi tunda ita ke ɗaure mai gindi akan duk abubuwan da yake a garin nan insha Allah duk abin da ya ɗauka ne da allura ba za mu bari ba za mu je a tarkato mana ku kuma sai ku kewayo kowanne a basu abinsa da Allah ya haƙuri kowa dai bai ji daɗin wannan al'amarin da ya faru ba to amma insha Allah abin da ya zo karshe wannan yaron kuma za mu ga mataki a kansa wanda gaba ɗaya Allah ya za mu ke mai addu'a kuma zai tafi halayensa me ke tafi da kai ne? Mama, dama abin da ya sa ni zo nan gidan ina so ni tattauna akan wasu
kin san abubuwa suna ta ƙara masuwa. Ina so zan yi aure ne shi yasa na zo nan gidan domin an har haɗa mun kaya ɗanyi. A zahiri dai kayan lefe kawai. Kayan ɗaki kake nema kenan kayan lefe. To kayan lefe muna da shi kala-kala wani iri kake so a haɗa maka? Kayan lefe akwai masu tsada akwai masu araha wani kake so? Yauwa alhamdulillah dama haka da shi amma tunda da akwai shi so nake a haɗa mun masu ɗan kyau haka amma masu ɗan sauƙi. To shi kenan zan jibi ma nake so za a kawo wasu kaya. Akwatuna za a kawo su sai ka zo ka gani wanda ya maka sai ka ɗauka. Alhamdulillah na ji daɗi sosai kuma insha Allah zuwa da ci zai shigo a irin kaya. To shi kenan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko gidan ba kuwa ne. Ai yanzu shiru ba wanda ya fito. To da alamu dai. Amma alaikum salam. Allah dan. Barka da yamma. Wa alaikum salam. Kana ciki? Malladan. Barka da yawa. Lafiya lau lafiya. Ya wurin sai malima. Lafiya kalau. Jatima tana ciki ne? Wallahi ta dan harkokin nan nasu. Ya san ta dan buga harkar dillancin nan da sauransu tana da wannan. To ai shikenan. Kamar tunda na same ka kamar na same ta ne. Ka gane? Dama sako ne malam liman ya bani. Yace in gaya ma. Sako akan dai magana wannan kanin naka autan mama. Abubuwan da yake a garin nan abin yayi tsamari. Lafiya me ya faru kuma? To yanzu an zauna dai an tattauna da manyan unguwa da liman da ladan za a tattauna akan abubuwan da yake domin a samu maslaha. Rannan ba ka da labari muna masallaci yaron na ya zo kwashi da takalman mu da wayoyi har da baɗi suka zo wucewa. Da ni za a yi zaman to amma sakamakon a ƙauye an turo min kanwar jata mata ta rasu. Yanzu haka zan je hau mashin in gangara ba za a samu zaman da ni ba. Amma wannan sako ne daga malam liman nan kofar gidansa a nan za a yi zaman. To yanzu in Allah ya so ya shiga zan ma zan shiga yanzu na dawo da mun daga wannan yawwa da ba zan shiga can da yawwa da Allah ayi kokari a je ayi kokari a je to shikenan yawwa madalla ayi kokari da Allah a je to ni zan koma yawwa zan koma yawwa shikenan idan kuma ga yi zan koma ba wani to shikenan yawwa zan koma ba wani abu yawwa da wannan an zaka Allah ba shi dake wannan kawo maka ai haka to Allah saka alƙairi to Allah ya leka fa ba wani abu dan Allah to Allah billa wa shikenan sai yawa in ta ti mata a gaida ta yawa yaro dan autan mama Assalamu alaikum. Dalilin abin da ya tara mu a wannan wuri saboda wannan yaron autan mama. Abin da ya sa muka kira wannan yayin nasa da shi da wannan yaron domin ya ɗan mataki akan wannan yaron abubuwan da yake a cikin wannan gari namu. In har wannan yaron bai daina abin da yake ba a wannan garin za mu ɗan mataki a kansa. Allah ya taimake ka. Wannan yaron duk abubuwan da yake ɗebowa yake faruwa a garin nan ba wanda yake ɗaure mai gindi illa mama. So ni ma ina iya bakin kokari na da akan naga na yi wa tunkar hanci amma abubuwan ya riga ya fi ƙarfi na. To kai yanzu ba kaninka bane ba za ka iya ɗaukan action a kansa ba shi ya daina yi mana abubuwan da yake a garin nan za ka ɗaure mai gindi haka ce wai laifin mama ne. To ku dakata mu dai ba hayaniya muke so a wannan wurin ba. Shi wannan yaron bai da mahaifi ne? Dan kai da Allah ce Allah ya baka yawan rabu. Ba wai uba bane ba shi mahaifin mu Allah ya mai rasuwa. Yanzu ni ne babba a gida ni nake daure da komai a gidan nan amma yaron nan kunnan kashi Allah ya dora mai. Shi wannan yaro wanda bai da uba kai ne yayansa kuma kai ne mahaifinsa. Duk wani abu da zai aikata kai zaka ɗau mataki a kai. Allah ya taimake ka mai gari. Gaskiya maganar autan mama
ni ma yanzu da na ji an ce za a yi wannan taro na gaggawa shi yasa na saboda duk yadda za a yi gaskiya ya kokari a fito min da kaya na saboda wannan kayan suna da matukar amfani a wajena dan saboda wannan kayan ma nake tafiya da kan gaba daya da wasu wani abu da wanda da wani duk ya ede su Allah kafurta malam au na manta Allah gafarta malam wai kowa autan mama shi autan nan bai tsare wa mutane ne a garin nan bawan Allah nan ni da ban ga wani aibinsa ba wallahi Allah ban ga aibinsa ba kowa da ya kwaso yayinsa da bolan shi da kwaran kwata mai sai afka akan wannan yaro dan marai Allah da Allah kai yaro ka dakata nan wajen ba wajen hayaniya bane nan wajen teburin sulhu ne tsakaninmu da wannan yaro to yalla bai ranke daɗe abinda nake so shi wannan bawon Allah wanda aka zo auta ya zo ya kwashe mai kayayyakin sai karkace gaba gida to in Allah ya so ya da lissafin kudin kayayyakin nan ni Allah ya so ya da zan ɗauka zan biya shi saboda ɗazun na dawo kenan na shawo kwana zo ta samu yaron nan ya ɗau dutse ya samu wani yaro ya fasa mai kai iya ta kamun zubar da jini gabaki da yaro ya je ya addabi kowa yaro sai dai a ce da adda kurin abinda zamu yi wani din shi to yanzu shi kai kake daure mai gindi ko saboda ka ce mai za ka biya shi duk wasu abubuwan da suka yi ni kuma da ya fasa wa ɗana kai to shi kenan sai ka biya ni tunda ai kai kake daure mai gindi a teburin sulhu ake amma da aka zo sai kai za ka biya wannan bawan Allah kayi saboda ni ran kai daɗi ba wai sa ne a yanki zan yanke kuɗi a biya ni ko wani makamta na a'a ni kayan da suke a cikin jakan nan suna da matukar amfani su nake so a damun da abu na aka damun da su shi ke saboda ni nan da gani mu ma da gani gaskiya ba ma ji wannan amma sakamakon din saboda na ga yayin sama babban mutum ne kuma ya zo ya ba abin da su ni sa kawai na dima na ɗan sanyi amma gaskiya da na yi niyyar ɗaukar sauran mataki a kan auren mawanta to kai malam Tanimu kai hakuri to tun da har ka faɗi haka mu fa ni kaina ina da yaro mara kunya wanda in ce ne ya cinye min shi zai cinye min kuma ya fi sa rashin kunya wannan yaro ina yake zuwa to malam Tanimu kai hakuri tunda mun samu yayin sa mun gaya masa shi kuma zai je ya samu mama ya gaya masa duk abin da yake faruwa mun ta mataki kai da ita ko Muhammadin Laliya mai tai maman ta mu ba mu je kai mata kaya bas je mun muke ran kai da dai mama ai ba ruwanta da duniya ran kai da dai ya kamata a duba magana shikenan ku yi hakuri tunda dai yayin sa ya ci biya wannan kaya sun sauran mutanen da aka yi musu sun ce sun hakura wake sallama ne a tabare ne a gidan namu kuwa haka ba kowa ba barayi kan nan ki sai kai uwar zama ki tayi a biki ai je na zo aka ce ba ki ku dai da inuwa ya gari ya aika kuma haba ai dan labarin na zo ba ki tabare to neman me ka zo yi mun ne a'a ai an je na zo neman ki aka ce ba ki ana nan na fita Allah sarki wata ko dama ba wani abu bane kin san dai halin namu kuma kin san kasuwancin namu da bare shi yasa na ganka na ga kuɗi kwarai kuwa saboda ni din da kike ganin na naira ce maganin da kai kin dan adam ba a tsuwa ta ayaka ko da mahaukaci ya tsinta wata ko dan da kai ta san labari jiya ta zo da baki duk guda uku na zo da su aka ce baki wallahi tallahi yanzu ya za a yi to me kenan ka miki duk guda uku amma da naji an ce na malam mamma ne da wurwuri na mai da su kan layi na sake su a to kai malami ya dama ba da kuka ni na sani wallahi tallahi kai ka daya ka duka gaba daya ka kara sai da zaka da mutane tunani wallahi tallahi amma yanzu kin san me zai faru akwai wani kankaran da ka gani da wani da ake nuna sannan na zan yi sadaf da yadda na kotu na san kuma za ki siya da kima ai ko mu ce ke ni na sani ina ganin ki ni ma na san cewa ta sa a to in na siya ni ma ba sai kai can ware ko ni na ai na sani ni na sani mama uwar kowa yanzu abin da zai faru yanzu mama zan je in nemi tuji da inda yake zan laliboi kuma insha Allah za ki gamu da kayakin da ke bukata kuɗi sun samu idan kika gamu in Allah da wani kunci ya yaye kwarai kuwa kan ɗaki
ki sai gayya uwar zuma ki tashi abin ke kaɗai ce uwar baya goyon marayu ɗan ƙaramar ƙasa da arzikin man kai kuma da zola a'a ba zola ai ba zola ba ce wannan an da mun da kika na fita haka ne wannan nagode ni zan koma yawwa sai mun sadu kuma nagode Allah ya saka da kai yawwa da Allah ga yau da wanda auta yawwa sai ni ba wai Mariya me yake damun ki? Ba komai. Dan ne tun jiya har zuwa yau kamar ki na garan ki ya baci. Hanya ba abin da yake damun ki. Da kawai mai gida zaman gidan nan ne ya ishi. Me yasa? A ba mu jira yanzu kullum ƙarfi suna shigowa cikin gidan nan ba ka yi. Ya ni kaina bana jin daɗin abin da yake faruwa saboda mamance sai dai hamu mun ci kwanta da Allah ya yarda na kusan na kammala ɗan gini da na sai kuta da kucin ko mai gida na haka sa na jiya ka san ba na son bacin Mama, autan mama, yaro dan autan mama. Autan mama, yaro dan autan mama. Autan mama. La la la. Auta dama kana ji in ma magana kai shiru. Wallahi mama ina cikin bacci nake na dan handi. Auta dama wani abu ne ma magana da su. Shikenan mama ina sauraron ki. Auta magana da ke a gidan nan ka dina. Kaga an ce ka ci ka dauka kashi. To wani abu da zai tsara da ka. Sai ka ga matan yayin nan na ba san su. Sai sun an ce kuma an ce ka ci ka dauka kashi ba shi. Kasu je su ake mu ba abu. Ba wani abu mama ai karce ta san kar babu wani abun da zai faru insha Allah rabu na zame musu kadangaren bakin tulu babu yadda za su yi da ni. Autan mama, autan mama, yaro dan autan mama. Autan mama, autan mama, yaro dan autan mama. Autan mama, autan mama, ya Auta kai da waye ne me maka ka biyo shi? san ma wane biyo shi ba bai gaya miki ba? Ni bai gaya mu. Bai gaya miki wanda ya biyo shi ba? Ka gaya mu abin da ya maka da ka biyo shi a cikin gabana a cikin gidansa. Ke duk tace rashin mutuncin da ɗanki yake yi a waje ma baki sani ba ko? To na rantse da girman Allah yau ya tsokano masifa baki san ni waye bane. Mun ba sai na ci uwar yaron nan ba Allah ya tsina ki fito min da shi ba. Baki san me ma yi ba ko? To wallahi tallahi ka shedinka ka ƙara biyo mun ɗaya cikin gida duk rashin kunyarka ka sa abin da kake yi. O haka kika ce ko? To bari mu gaya miki abin da baki sani ba yau zan gaya miki. Dan ki ya addabi mutane a area. Ni baki san wace ba ta ba. Ke baki taba ba danki makami. Kin ce ya kashe mutum ba. To in ba sai na sa gaban danki ke wallahi sai na ba ka sa ajiyar danki. Kin san ni waye? Duk rashin mutuncin ka ne uwar ka ce kan rashin mutunci ne ka karkace. Ina da dan iskan da ya fi ka nima. Rashin mutunci mu zuba da ni da kai. Na ki ce ke uwa ta ci.
wallahi kariya kike madam. Ba ki sake ce ke uwata bace. Ni da kin san ni dan waye a garin nan ma ba za ki mun wannan ba. Iyaye na ba sa nan sun mutu saboda ka bawo wanda zan ragawa. Kina ji? Bari ma in gaya muku wani abu da baki sani ba. Na rantse da Allah dan ki hakuwaye mutane a area. To shi karamin shege ne. Na rantse da Allah yaron nan in har zai fito waje ta hada ni da shi. In ba sai na kashe shi Allah tsina. Auta, coye maka abin da zai maka gani. Tsabar rashin mutunci, wallahi baka saka taba mun yaro ba. Gwalo ki na rantse Allah sai na gintse wannan harshen nashi da yake mun gwalo da shi. Ke kuma ya ki ake ki soke sunan danki daga sunan cikin gidan ahalin gidan nan wallahi yaran nan. Ai baka isa ba, baka isa ba. Ni ma ina da ƴan wanda suka ke mace amma ta wuce. Amma na rantse Allah wannan. Ni ba ta ce wanda ta dankar da na maza goma. Kan uwarsa ne. Daga aikin banza aikin wofi. Ku abin da kuke a waje ma ba a cikin kala ba sai yaron na kwaya ɗaya tulun manje shi ne za ku sa masa ruwa. To wallahi ba ku saba ya fi ƙarfin ku. Hai, na gidana? Na'am. Wato ko tuji wani abu ne ke bani mamaki. Tun da muka zo gidan nan bayan Allah nan mun yi sallama ta ba irka amma na gabata. Da alamun ta yi sai ko wallahi. Kai kan gamban da abinka ai ka san mama da kuɗi yanda mama ta kana san kuɗi ai daga nan hajibu ma sai da kai alƙur'an wato ko ni abin da nake gani wannan baiwa Allah akwai san kuɗi a cikin gaba ɗaya ta mutu Allah wani him ita ba kayan wanki ita ba kayan buga gaba ɗaya zan ga ba ba a cewa ne kuma wannan za ta fitin tsaze da kaza an haki ba garin su ai da ka karasa ai ka ce ba a can ai da ka karasa ko da fari kalkalma kuwa ai baka zama nawa ba wata rana da ka kyara mun ka coci ita ce mama wala na bari giwa ce kai Allah ba ka da mutunci wannan na gidan nan wurin gidan mutum a kai ba nawo ba nawo duk wani kayan zata ita muke kawo ai labar zaka ce ni kadai da farawa da Allah ba ka duba darajar tsufan nan naka ba cin mutunci Allah ba gani kake kai tsinan ne ni kake ga ni ka kai Allah ka san wajen magana bai da na'am wanda nan na je gurin sa na sai haka mun je da ni ko sai rafa Allah ai ko sai Allah ai kai ne bari ta bare na'am kayan kamfani da bada na hagu wai da mama tana da irin wannan ajiya a cikin gidanta dama a biya wani ko sai da kai Allah kadiran Allah wannan amma ka sauna ku ai ta cikin wannan ɗakin ta wai tambaye ka ina jin kana wai ajiyayya ce ko ko dai karfa kauta ce kai ka ga wani abu kai na ban da amsa amma wannan dai ka kamata mu kai wallahi wannan duk inda wannan take duk inda wannan take ta kai mace ya kare a kanka tunani na ya kare a kanka wallahi kai akai na kare ni kuma kan wancan kayan da na gani ya kare a to kai ni ai kai da iska to da kai baka sani ba sai yau Wagwa irin iskanci ne wannan kun san nan fa gidan matan aure nan ba bariki bace ba fa ko? Ku tashi ku taɓa baka bazan muku rashin mutunci wallahi. Wai za ta mana rashin mutunci. Ta mai mun zo ba ma mutunci da mutuncin ma. Tuji, ka ɗan kare nan wai mu za ta ga rai mutunci to ni tabar mata ta ma ka ta ganda gurin rai mutunci ta rabu da ni. Kana wani ta za ta yanka wallahi. Mu za ta rena mana wayo da mu da ita waye riga wani zuwa gidan. Bari na mata za a yi tsakani kawai. Tsakani kawai za a yi. Allah ya kawo mu ba ta bambance mu da ita. Waye fi wani? Waye fi da mama? Alhamdulillah. Allah wanda ya fasa albarka. Wallahi Allah. Mu ta faɗa mana rashin mutunci. Ban zaki wa. Aikin tuta ma. Ina dinka. Tari. Ni ta sifir mu dan zuciya baka ga ba badan take kawai na fara baki na haka. Allah ta da kai banza ne. Kai baka jure dadi ka da kai yake. Da ka kiran da barawo kuma a gaban wannan mata. Barawo ne kai. To a rufe dai magana. Allah tsine ma na ga ma barawo. Kai. Billahi ni barawo ne kai. Amma kuma waye koyan sata? Ka ka gebe mai ka tsufe ba kama daina sata ba. Ni ne amma ka daina daga murya kan makota. Ni ne. Okay. Kai tona ma.
autan mama, autan mama, yaro ɗan autan. Allah ma kiduwa ba ki ganin ziyarar nan fa ba da ma a gaya maka aba kiduwa ki ganin mama ba da ma a gaya maka magana ji yanzu na shawo fara sami wani yaro ya fasa mai kan yaro sai fama yake da jini iya fama zubar da jini dan Allah to shi me yasa yaron ya ko har inda zai same shi ya fasa masa kai aba mama dan Allah sai ka daure yaron nan gindi wallahi sai ka daure yaron nan gindi duk abin da yake aikata ke ka daure yaron nan gindi di yaro ya haddace aba wannan yaron ya kace so in yi da shi ne kai yanzu haka ne ba ka saboda Allah wani ba kanin ka bane zani mama gaskiya ba kira ni ba na so kanka matsa masa shi kare ne ke yaro a ce gaba yaro mama ya addabi kowa a gari ba zai yi ba amma ya shirya ya fasa wannan yaron kai ya dauka kayan wannan ya tura wannan kai masa addu'a nake so ai wannan yaron kurin ma Allah ya shirye shi addu'a nan ana mai addu'a amma jiki kyale ni kurin ne kakkare yaron ba zai yi ba Aba mama tun ɗazi da ba don kun zo ma yana son wannan mutumin kashe ni dai tun ɗazi ya samu ya duka na iya hakuri tashi mutum tashi autan mama, autan ya kai na auta ka zo ka sa na gaba autan mama, yaro dan autan. Wallahi mama ni ina cikin ɗaki ma ina ciki na yi kiran ciro mai yake kawai na dan shiga lokaci na dan ɗauko naira 100 zuwa zan yi ni ba zan ci abincin nan ba in je can in shayi in sha. shayi kuma auta Yaro to ka je ka sha ko ba ka je ka ci mana auta Mama. Autan mama. ka faɗi ƙasa kaga yau Allah ya yarda Allah ya yarda yau he na kwahi da yau ko ana so ko ba a so he na kwahi a gidan da hauki abin nan na san da ta daidai za ma ta ɗauki da ya taɓa wayo lafiya? Lafiya ce ta ka haka me zan gani haka? Lafiya ce ta ka haka ne ka zo ɗaki kana ba mu aiki kana san ka zo lokaci da ya a'a ka san wani lokaci na yi sallama gidan magana da lillahi wa rasulullahi na yi sallama hajjar bata nan kuma dama mun yi zai ta ce za ta aje kayan wanki a'a ita ta maganin an aje kayan wanki dakata Allah mutu zuciyarka rahin sani Allah mutu zuciyarka rahin sani ne ka san kuma ya kori komai rahin sani hajjiya ta ce da ni in na zo gidan nan za ta aje kayan wanki ta ce mu kowane ɗaki zan iya bincikawa akwai kayan wanki nan a ciki hi iza ga tana leƙa nan amma ba komai zan yi ya za a yi ka zo ɗakin matan aure ɗaki ne ba mata na ci ba ci ba ka zo kana mun wani leƙe-leƙe sannan ka zo da cin wani zai ka kire na mata amma dai da fita abin da zai yi wannan idan laman da ya za a ce ɗaki na ne ba ɗakin matata ne ba za ka zo kana mun leƙe-leƙe ka ce mun kayan wanki ka kai ka kire na mata to amma da fita tsofai da ni da mutunci na da kimata a unguwan nan kai dai ka san ni dai ba zan zo in yi lalata a gurin nan da mutunci na da hekaru na ba zan zo in yi lalata a gurin nan yau bari in ga
to amma ka zo kofar ɗaki na gaskiya kana lege-lege amma ba wani abu ajiye za ta kashi ajiye su zo ta wata bayan da aka abubuwa da ita sa ka zo cikin ɗaki na garuwa mu kayan wanki to dalla mana ƙara gaba to amma dama haka ne wannan kai wai kai da ma tambaye ka wai kai a gidan nan ma kai waye kai dan hajjan ne ka dan haya ne kai kar kare na mu ha ka ga na wani abu ne ko dan iska ne ni kar ka bada jiba tubun banza mana ni da mutunci na da hankali kuma dan uban kowa zan tuna da kyakkyawan tarihi yau uban wani ma daga fi da aka rasa cinye baya ni kuma da mutunci na dan kara ka dan ni kai bari ni ma mutan iska wallahi tallahi kar ka ƙara ga mu wannan magana ko bara haji ta dawo ni da kai da shi sai wallahi da abin da kake tunani ni ma wannan da dare da kai ai banzai ko wuce ai banzai Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Hajjaji makati ikon Allah. Hajjaji mutan saudiya. Ai hajjaji kan wanda yake fi da ke wala in ya tafi haji ka kuwa tafi ya tuntuni ne. Bara ba ta alkaban mata kowa ya ɗauko abu da ya yi. Ikon dai rafani. Sannan ki zai ka uwan zuma ki tashi tafi. Alhamdulillah. Wani rigar ban jirgi ba a mai kama da ke a kota rigar wani mai wuya aro in ba ta yawa ba ta yi kasanta. Ai mama mun zo da harka. Ai mama mun zo da harka. Kuma waɗannan harkoki manya-manya mama. Ayo akwai ganima kenan. Ai ni mama wani iko da lillahi. Ga wani nuku a kuku na to amma akwai abin da ya bata mun rai. Da kada me ya bata maka rai? Ai ga miki Allah da ikonsa. Wani ɗan tsamurmuri ne jiya da ɓaci da na kwana wallahi da hajiya. Uwar mu maganin kukanmu wallahi da zibirin ba ka ga miki. Wanda kadiri ne ya fito daga cikin ɗaki wai mu ke gawa mu wai ni ke gawa wai muna da kamar ɗaki. Na iska na gano ka kace ku tsaye kai. Ka ji mutumin banza mutumin wofi ka dan malafan gidanku bari fa kai fa tsinanne ne. Ba mu san ka fa. Kake ga mun nayi kutse birin ga ma kai fa barawo ne fa barawo ne kadirin barawo ma ku. Alhamdulillah ni iya satan na dan uban mutumin wofi. Ni iya satan na dan uban mutum. Kawai ka zo za ka mata kutse a cikin ɗaki. Ai ni na karara ya kazan gidan tijan banza da tijan gobe. Dan uban mutum wanda dai maki dare bai wanda dare da maki bai gani ba. Ni dan uban mutum wanda dare da maki bai gani ba. Ni har aka muke hege. Fi sabilillahi. Yanzu dai ka dakata. Na wani abun bane ba ta ma rai. Kwarai ku hajiya. Wannan mai ɗakin to zan same shi gaya masa ma. To shikenan. Na gaya mai ba wani matsala. Ai kike da hajiya ba komai. Ai ba mai raba. Ba komai a haba hajiya. Ni ai na raba. Wallahi mutum ka raba. To hajjaji yanzu ne ga waya. Sai a ciniki dan aka shi dan saka miki wayannan wallahi hajjaji. Allah wallahi. Ai ke kwace ko ba goyi marayu ce wallahi. A da kudin mu ji. Eh? Da karfi na ba. Uwar mu mama kafin Allah za ku yi cinikin ni ba gatawa saboda ni dinnan da kike gani na dan kasuwa ne cikakke billahi cikakken barawo kin ga wannan wani ne ke bacci na dauka maganar gaskiya ke wannan wani ne a masallaci ayi ruku'u na salam na sidin na dauko ta wannan dan adai da sahu ne ya sauka yana kuzari wallahi na zaga na karkata na zamu na sato ta kin kasa nan guda uku rage sai isa a sai kayan miya wala da lai to yanzu dai abin da nake so da ku wannan wayoyi bari in dauka ba ku dai abin da ya sauwaka hakko shine abin da za a yi kwarai kuwa inda dai kuma dai galala kuka yi kwarai kuwa galala ce kuka yi banza ce kwarai kuwa yawa to ni ma barin ba ku abin da ya sauwaka ai ba yanzu dai bari wayoyin nan sa a jaka amma dakata ni ki fara sallama ta dan akwai wa nake so nake in je hawo ni farin ni ba ko wani garin nan zai ka fada mana abuyo kaje Allah noma ya iya ka fada mana abuyo kaje shekaran ke da shiga wancan angon ya ji da gani da kuɗi ni ne gaba ne yanzu bari sallame ku banza barawun banza kai hirda Jamilu Amma ina magana shi ɗan. Zan maka gargaɗi ne kuma faɗa. Mutanen na hada suke zuwa kuma. Kakuwa ya ɗan auta ka ce maka ka kayi maka gargaɗi. Yanzu mutanen na hada suke zuwa nan suke kama ɗan abu na ke siya mu samu ƙaruwa.
kuma ka buwaye su. Amma gaskiya kuma wannan na ya wuce gonan nan. Shigowa ne ko na iya wani tsohon ba na iya mun leke-leke a cikin ɗaki. Magana ne mai magana ba. Gafara da Allah leke-leken me zai ma? Da zai ɗauka ɗaki da kusan ce matanka. Tsohon nan ba ya duba ce. Gafara da Allah kana ƙara jin wannan magana ba shi ka ina ƙara ji zan ba ka idan la gafara ta cika ban guri. Ta cika ban guri, ta cika fita. Ina masoya ma'abota kallon fina-finan fassara ga wani sabon fim da aka fassara daga kamfanin walwala film production. Abin ban al'ajabi, abin ban tsoro ga wata fatalwa da take shiga rushin dan adam mai haƙin aljana. Ka bar mana kofar mu, kar ka bude za ka halaka. Ka bar mana kofar mu, muna da ajiya a wannan kofa. Kar ka bude, nace ka bar mana kofar mu, muna da ajiya, kar ka bude. Mai haƙin aljana. Yauwa yanzu na yi nasarar gamawa da ke, duk da dai kin yi shiga irin ta bahijja a matsayinki na fatalwa. Mai haƙin aljana. Mai haƙin aljana. Dai kin yi sanadiyar rasa hannuna guda ɗaya, amma duk da haka mai haƙin aljana. Bahija! Kina ina ne? Bahija! Mai haƙin aljana. Mai haƙin aljana.